Inna ahallalna laka lalle mu din mu halasta maka inji Allah subhanahu wataala mene muka halasta maka azwajaka matanka da kake aure allati ataita ujurahun wadanda ka ba su sadaqoqin su a matsayin aure ka dauki sadaqi ka ba Allah ce halal ne a gare ka daga nan sai wama malakat yaminuka mun halasta maka abinda damar ka ta mallaka na bayi mimma afa Allahu alayka na daga abinda Allah yayi kai asa yayi budin sa yayi kyautar sa a gare ka ya zama halal a gare ka sannan wani jinsin mata ne wani bangarorin mata ne ya kamata ka aura a cikin yan uwa na jini kamar yadda can aka haranta maku auren ƴan uwanku na jini ta wani bangare ko ba ko kuma wasu ƴan uwa na jini da su kuma ya halarta aura su waye wabana ce ammeka Allah ya ce mun halarta maka ka auri ƴaƴan ammeka babbanka mana wan mahaifinka ko kaninsa idan ya haifi ƴaƴa mata kana da dama ka je ka aura wa banati ammatika da kuma ƴaƴan gwaggwaninka mana yayyen mahaifinka mata da kuma ƙannansa wa banati khalika an halasta maka ka auri ƴaƴan kawunka mana an mahaifiyarka kowa kowanta yayin take nan wa banati khalatika sannan an halasta maka auren ƴaƴan innoninka su waye innoni su ne ƴaƴan innowance wacece innowance annan mahaifiyarka mata ko yayyenka mata amma da sharadi dukkanin waɗannan ba za ka aure su ba sai sun cika wannan sharuɗin allati hajarna ma'aka su ne waɗanda suka ƙaura suka hijira suka baro darul kufr ila darul iman suka baro makka suka dawo madina amma ba ta yiwuwa tana makka ta ce tana son ka kuma ka aure ta ba zai yiwu ba idan tana buƙatar ka aure ta kai ma kana so ta baro makka ta dawo madina kar ka ji a goran ta ma ka gane kar ka ji a maka gobe amma idan ita ce ta bar nan ta koma can